He's all about a love story. It's Maazu and his lovely girl, Saber. G-Cause. Hey! Na masoya na fita da baku labari na tausaya min babu sai ba mai share kuka na masoya na fita da baku labari na tausaya min babu sai ba mai share kuka na sallama zan fara don isar masoya idan kuna saurare S Mu'azu ne su batu na so zan furta asali na labari ba sai ba mai kyan halittun jiga silar kuka na ashe na so su ne kai na ya tashi ba wai sai ba dai mun saba ta gujen ba da kashin kuɗi ne ko aiki daban da shi ban sani ba sannan waka da nake ko hakan ne ya tuba sai bare tun tana karama muke gari ɗaya ta ne abokanai na suna shaida tira nake da sauri kamar da wasa da sai mata fara wanka da fesa tare zuciya ta kyasa ciki zai aure gari kawai ya ɗauka S Mu'azu na soyayya ada suna zagi na naki ina jin sai matasa ce min zuciya hakan ba karya a sannu soya sarkafi zuciya fara mai yaushiya muna cikin soyayya sai ta fara halin su na mata idan na gogon tsira sai ta ce za ta je mai Allah ke na kam yayi sanyi dan irin kalaman na ta furta ashe na bata so na so take ta kyalan sai bakin sani tunani din sa hawaye a fito rashin masoyi ba daɗi wa za ta share kukana sai bake kan na barki ni da ke sai wata rana san jahali wulakanci babu daɗi mun mana bakwalliya ko kin fata bane kyan hali ga mata sai bayin ka kalle ta za ka ce ta ɗara mata ashe na kyawun shirme ne babu kalma na fahimta a yanzu yan matan ɗauye gaskiya gare ni abokanai na gode gare ni sun nuna lafiya domin suna so na jin sai ba fatan su na sai ba ko ta kwafsa ni da su ta nuno ƙauyenci a nan nake so na barkin sai ba dan gari ya ji daɗi gaskiya ne wannan abokina